Ah, da kayan fama sun zaka zo? yanzu da kwani fam dinan sa ko da ke ba yanzu sun dina ke ba Yanzu mana. Duk za su sa ne ai. a fala yanzu sun dina ke da kwani fam sa ba yanzu ba kai ka bani wahala ne ka kawo kaki ka ce za ni gadi wanda ba gadi zan Da gadin nan ba ka saba. Shi gadin nan ba sana'a bane. a ni ba na wannan shin ba misalin a ni ba ranar nan ya kawo da mata aya ba na ce baka da kuɗi na sai na sai na ɗan lafiya Ne bai, mota ai robo da Gashi na a kusa da can. wata iri. ai robo Dan iri wata iri. na rasa na bane goma daya wannan fa ba shi ba da wannan sai da mota wallahi Kana ba. wannan ba zai wadanda ni na ratsi da Allah Wai nawa ma? ni kuma tambaya ba Bai. kun ga Ka ka sani kuta ko can. wallahi ta kwace na Allah Ne tashi ga samun ɗinka. Amma na son wannan ɗin nan wallahi. Sai ka koya min da ake sani. wai Wallahi bai isa. Ka san sai nuhun da zo. Sa kaya ne. Yanzu ka ga wutar nan kun bar su a kunnen nan ba tana nan na ja. wallahi ko tunda ba Kun kore su. To kashe wancan na wancan wanda ba tunda ba fara aka ba Ashu a ce kashi. na malo